takaice to yarde man zan canda na dauko na sani fa kace na gun manzan nan ai har abada matsala fa bai sani ba. Amintacce rahama wannan da yazo shi har fadarka ya sa alheri na gida na samu a gumbu babu jamka sahabban ta haram sa da wali yayi ni bazan jire ba. Dake Allah yayi kyauta gun manzon Mal Aminu aya Shamsiya ni ba wani a gidan ku zara duba. Manzon Allah assalamu alayka ya abarkayya manzon Allah assalamu ala matuka gungurewa manzon Allah assalamu alayka kayyar lafiya manzon Allah albarhuma aman ahabba duba. Zatan bayi rayuwa kai har mutuwa tana cikin sa shine sirrin karbar tuba a gare mu ba da wai ba. Alhamdulillah la ni'ma da yayi mu a musulmai babban daraja al'umma ta sanan saman mukamai kowa ga annabi sarki bai cika kai mai shi yayi mana gata tun farko ai asali ba ma bari ba. Sarkin ibado anyo al'ummai al'umma dai ta sai ta ce sayyido Allahu gani ya yarje har mu mace ciki majido domin Zahra na da fadin madabin shugaba. Ummati ummati a can Isra'i mihraji manzo ya kira ummati ramban kwana da zai yi wa fati ya kira ummati Allahu ka dawamar da mu nan a cikin al'ummar shugaba. Manzon Allah
dan Allah ni sabi ko dan baban saka ba Allahu bani yo salati gum manzan kadan amina rasulullah manzan tsira aishi dedina kasa alihi da sahaban manzo sunan jigona asa da murandi gashe furfa in shehu sanne baba Assalamu alaikum, Amina.